Assalamu alaikum. Amu wa alaikum salam. Haba Asiya, haba Asiya, haba Asiya, ya zaki min haka? In kawo miki kayan azumi in baki, amma sai ki ɗauka ki mai da shi gidanmu? Wannan ai raini ne. Haba Yusuf, yanzu za ka iya faɗan hakan a kaina? Gaskiya ni kina ji ko? In dai akan haka ne ma ko? Ina tunanin gaskiya. Kawai gaskiya sai dai kawai kowa ya nashi waje wallahi. Kawai sai dai mu rabu kawai da juna wallahi. Haba ya zaki dinga mun haka? Haba. Haba Yusuf, yanzu za ka iya faɗan hakan a kaina? Duk da irin soyayyar da nake nuna maka? Ina so ka sani, ba na yi hakan ba ne don in tozarta ka ko kuma in wulaƙanta ka. Na yi hakan ne domin ina son ka. Ranan nan na dawo daga Islamiyya. Na biya domin in je in gaida umma. Sai na ji tana faɗa maka cewa azumi ya gabato kuma ana tsadan rayuwa. Ya kamata a ce ka sami wani abu don ka taimaka muku. Sai kake faɗa mata cewa baka da kuɗi. Ni kuma Habib sai na ga ka haɗo min kayan azumi ka kawo min. Alhalin kuma ba ni suka dace da ni ba. Ita ya dace da ita. Shi yasa na ɗauka na je na ƙara wasu abubuwa a ciki. Na kai mata da sunan kai ka bani kuɗin. Na siyo na kai mata. Kuma ta ji daɗi sosai domin ta sa maka albarka. Haka zalika ni ma ta sa min albarka. Ta yi maka fatan alkhairi kuma ta yi maka addu'a mafi daraja kuma addu'a mafi soyuwa a zuciyar mahaifiya. Wannan ba su ishe ka ba kuma wannan ba su isa su sa ka farin ciki ba. Ina so ka sani duk mai son ka yana so ka yi albarka a rayuwarka. Ita kuma albarka ana samun ta ne ga iyaye musamman ma ta fannin uwa. To amma yanzu nan dan na yi maka hakan dan samun ci gaban mu kake nuna mun baka ji daɗi ba? Ba komai, na ji duk abin da ka faɗa min. Sai an jima, na gode, na barka lafiya. A Asiya. Dakata Asiya, kar ki tafi. Hakika kin fi ni gaskiya. Kuma tabbas abin da kika yi ya dace, kuma soyayya ne sa kika min abin da kika min. Ina son ki, kuma zan nuna miki asalin su. Ni ma Habib, ina son ka. Ina yi maka asalin su. Ina kuma roƙon Allah ya sa mu dace. Asalin su